Assalamu alaikum. Waya na Khadija na gaba kowa a gidan ne wai. Ba san maka ba sa nan ba suna babban gida ana biki ba. Allah ya kare kai a ƙasa zan zauna ba wani wani lissafin wani waye a idan kin kace min in barki yanzu zan kama irin ki zai yi min wahalar bida cikin al'umma ba dan halina ba dan baki mun Allah farma ki san magata zafi kika hada Ci mu abinci. an cire hulata rajanna Na. wannan makarin dinni kadai To me wannan ba kuma ai. Da ka fara shan ruwa. in taɓa gani inda aka sha ruwa ba a yi makari ba Na taɓa gani wannan. zan yi wani sufuri dai na gani Oke kika yi Kai ka makarin ci nan? mu tafi ka san kai ma za ka leƙa da gidan bikin. idan kin kace Kin iya girki. Haka. Wallahi ban iya ba. Kai dai kawai za ka yabe ni ne kawai. Beb cokali biyu da hagu da dama. Girkin kin ne fa. Ya, Sha ruwa. wai lamba 11 ku baya nan ne. Wai lamba sha kai. Mai gidan ku mana. Suna wajen biki ka san yau ne fa bikin nawa kai ma ka san to zaman me zai a gida ya tafi daura aure. Gaskiya ne. Na Khadija. Na? Yakin nan yayi. Beb ka wan baka. Khadija ya kamata dai ko in cire kaina ne. To ko kaɗan in baka. Ci da kana ka ci. Shine lissafin. Ni in kika bani ba zan yanda nake so ba. dan baki mun Allah farma ki san magata maraici na in baki labari na sana baki Wannan ba zan iya shan shi ba. Wannan da wannan. Na Khadija. Na? Alhamdulillah. Haka koshi? Na yi furi ni. Beb kallaba me ka ci to? Ai duk bala'in cina ba zan iya cinye wannan magarin ba haka ma alhamdulillah. Shabto ta so mu je. Khadija. Ka samu ɗaurin Ana aure. Khadija. Na'am. Allah ya miki albarka. Kai, amin ya Allah. Allah ya miki albarka na Khadija. Amin. Allah ya ƙara miki albarka. Amin ya Allah. Ani na riga da Allah ya riga da ya sallame ni inda ya auren min nake. Allah Na ya- samu na aure ki na kawo ki gidana. Lissafi ya gama. Kai dai kan santi ya ɗibe ka tashi mu je ka samu ɗaurin auren. Yanzu gurin ɗora auren za mu je. Ka tafi da lemukan ka in abin. Ba fa zan je can ba. Ba za ka je Ba wani gurin ɗora auren nan da zan je ni da kike gani. Me yasa? Lissafi a ce makarin nan ai. Na ga miki ɗora aure zan je. idan kin kace min in barki yanzu zan